Kusan wannan jirgin ruwa ne ba kamar motocin da muka saba kera ba. Yana buƙatar tsara na'urar da zai sarrafa shi da kyau. Domin kun saba ne wanda zai tafiya a kan ruwa ba ƙasa ba, balantana ce ya samu matsala za a iya doka a gyara. Kada sai ya je tsakiyar ruwa ya mutu ko kuma ya samu matsala. Domin idan ya je tsakiyar ruwa ya samu matsala ko gaskiya sai dai juyan bashi. Domin nan da muka gani ba wani iya ruwa ne ba, kuma ga ruwan da zurfi sannan kuma baya kan ce ruwan na akwai kaloli a ciki. Amma a gaskiya yadda na tsara na'urar ku ba na tunanin cewa zan fuskanci wani matsala game da shi. Domin gaskiya na iya bakin kokari na tsara shi yadda ya kamata, sannan kuma na samu mashi da ƙarfi yadda kuke tsammani. Kana da buƙatar bidiyo akan yadda zaka kera jirgin ruwan naka kamar dai yadda muka kera wannan remote a yanzu? To ka koma ɓangaren YouTube kai sacin Arewa Fasaha, zaka gan su a gurin. Kaka manta ka bani subscribe da like.